A yau ne ranar farin ciki sai madalla. Ya ga na yi wurin akawunta sai madalla. Iyalan marigayi Alhaji Bukar Korumi da kuma iyalan Honorable Alhaji Gubo Muroma na farin cikin gayyatar yan uwa da abokan arziki zuwa wajen ɗaurin auren 'ya'yansu Ibrahim Alhaji Bukar wanda aka sani da Ibrahim Akaunta da kuma Fanna Alhaji Gubo wacce aka sani da Yana Cilli, wanda insha Allah da yardar Allah za a ɗaura wannan ɗaurin aure ranar Asabar 4 ga watan Afrilu ta shekarar 2020. Lokacin wannan ɗaurin aure shine karfe 10 na safiya. Gurin taron ɗaurin aure shine Bolori Shuwarutu layin Hassan da Usaini. Sannan akwai taron nuna farin ciki na wannan ɗaurin aure wanda aka masa lakabi da wushe-wushe wanda za a yi shi ranar Juma'a a Bulunkutu Abuja. Lokacin wannan taro shine karfe 4 na yamma. Allah ba da ikon halarta, amin. Wannan sako na zuwa muku ne daga Alhaji Wa da Musaidi wanda aka sani da MC Dan Yarbawa. Banda Alhaji Guba amarya